Bana son ka, bana kaunar ka, washin ana soyayya dole ne ka je ka samu daidai da kai mana. Ha, wani irin mayen mutum ne ka, wani irin maye ne kai? Dakata kina ji? Zan da ji. Soyayya kina san Ubangiji Allah ne ya jarabce ni da ita. Ha, haba. Kuma zan roki Ubangiji Allah da ya yaye min wannan soyayyar take da take cikin zuciya. Allah ba daura ba shi abin da ba zai iya ba. Ni na san mawuyacin abu ne ka cire soyayyar wanda kake so a cikin zuciyarka lokaci daya. Amma in Allah ya yarda zan koma zan roki Ubangiji, dama ina kan rokonsa a kodayaushe da ya yaye min wannan soyayyar take wadda a kodayaushe baki da wani buri sai dai kawai kiga kin wulakanta ni kin musguna min. Kuma abin da nake so ki sani, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda sai an rama min abin da kika yi min, zaki san kin min. Dan da kai kullun da kai ne kake zuwa maye kada ne dauki wannan mana. Babe, abadan Allah, wai kyauta iriyan mai yace na ce bana son ki, bana kaunar ki, wai ana soyayya dole ne ki je son ki ne mu wanda suke son ki mana, ni ka rabu da ni, bana son ki. Kasancewa zuciyarta tana cike da son ka, kasancewa ba zan iya rayuwa ba in ba kai, kasancewa kai ne kadai ka zama madubi. Wallahi ko a kafa ka daura muke sai na yadda ke nayi tafiya. Wallahi ina son ka. Ki sarki ji na rantsa da girman Allah, idan kukan jini za su rinka zuba idan ki, ba zan taba son ki ba, saboda ban taba son ki ba, kuma ba zan so ki ba. Ina son ki. Ki rabu da ni, ki je son ki ne mu wanda suke son ki. Wallahi da ki yana bina na ga ni.